zan ba da wata hikaya in kulle, in mutum ya ga zai ci gaba da yin abin da ya ga dama ya ci gaba ba matsala. Wannan ma shehu ya kawo shi. Akwai wani babban wali yana daga cikin barazikh, ana kiransa Sheikhul Akbar Ibn Arabi Al-Hatimi. Shi ne ya gani a cikin wani mashhadi babba. A cikin wannan mashhadi ya ga an tara jama'ar annabawa baki ɗayansu ba a rage kowa ba. Amma abun mamaki ya ce wallahi da ya ga mashhadin kowa a zaune a ƙasa, sai kujera ɗaya, kujera kuma doguwa an kafa kubba koriya a kanta. Ya ce amma mai kujerar bai fito ba, kowa ya zauna yana jira. Ya ce da ya zo wurin sai ya zauna yana kallo yana kallo yana kallo yana kallo, ya ce ta subhanallah subhanallah, Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah, Nuh Najiyullah, dukkansu a zauna a ƙasa. Wannan kujerar shugaba ne zai zauna? Ta babban magana. Yana wannan ya ce kawai sai ya ji an taba shi, yana waiga sai ga shi annabi Hudu ne alayhi salam. Sai ce da Allah me ake yi ne anan? Sai cawo kai ba a magayace ka ba kenan ka zo, kai ba a magayace ka ba kenan ka zo. Ce wallahi na zo ne in gaida shugaba. Sai aka ce wa yana taro shi ne. Ya ce nan da ka gani ba wani mahaluki in ba annabi ba. Ya ce duka annabawa ne. Ya ce to ya naga ko a ƙasa? Ya ce ai haka za a yi ko a kiyama. Ai ba wani in yana nan ba wanda ya isa ya hau kujera wallahi. Mu ne muke jin labari a ce annabuwa ne annabuwa ne annabuwa, ka bari a hadu duk sahabbai za su koma Allah. Ba wani annabi ko ɗaya in yana nan. Fa kullu kabirin indahu la sayyiru fala ba'u durran lil amini banun. Duk wanda kada ana cewa baba annabi bai nan ne, ko Adamu annabi nan ba zai amsa baba ba, balle wani. Baka ji lokacin da ya zo gaida sai da Amina ba, da ta ɗauki cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya zo gaishe ta. Ta ce wane ne kai? Ya ce ana Adamu abul bashari. Ta ce au dama kai ne babanmu? Ya ce a da ba, a da ne nake babanku, amma yanzu kam ga babanmu nan kina ɗauke da shi. Ƙarshe abin da ya faru sai ya ce to me ya faru? Sai ya ce masa sun taru ne su nema wa Hallajul Mahabbati ceto, Mansurul Hallaj. Mansurul Hallaj ya ce kwarai. Ya ce me yayi? Ya ce wallahi tunani yayi akan shugaba. Wannan tunanin sai ya taba martaba, sai martaba ta taba shi. Tunani fa ba wai ya furta ba. Inda zaka san akwai bambanci tsakanin keɓantattu da gama garin mutane. Yanzu gama gari ba ya furta ba, kaga ai ba wani abu ko, kuma yana ta abubuwan shi ko, ya ci nama ya sha madara ya dauka ba komai ko, ba zai gane akwai komai ba sai wani lokaci. Shi Allah ya yi hukuncinsa. Ya ce me ya faru? Sai ya ce masa ai Hallaju yana karatun hadisi ne, sai ya karanta wani hadisi, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, cetona na keɓance shi ga ma'abota babban zunubi a cikin al'ummata. Sai Allah ya ce kai al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu ajallu min himmatihi. Haji laifin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu ajallu min himmatihi. Mu a wurin wannan ayyabo ne ko ba yabo bane? Ka sa abin da ya ce wai da ya karanta hadisin ya ji annabi ya ce ceto na keɓance shi ga ma'abota manyan zunubi daga cikin al'umma na, sai ya ce kai lallai wato girman matsayin annabi ya fi ƙarfin himmashi. Girman matsayin annabi ya fi ƙarfin himmashi, li'annahu law ta'allaqat himmatuhu bi shafa'ati li jami'i ummatihi la kana zalika. Yace wallahi da himmar annabi ta karkata tara ta da ceton kowa, wallahi da sai ya samu. Kaji abin da ya faɗa, yana faɗa sai annabi ya bayyana a gaban shi. Ce miƙe ce labbaikum, annabi ce zauna. Ya ce tambaya ka zai, kai ba majzubi ba ne? Arifi ko? Kai arifi ko? To bari in tambaye ka a cikin sha'anin ma'arifa. Nahnu ma'sharal arifin, mu jama'ar masana Allah, haka annabi ce. Nahnu ma'sharal arifin
na'taqidu anna al-abda idza fani fi zati Allah kana al-haqqu huwa lisanuhu allazi yatakallamu bihi. Ko ba haka muke cewa cewa mu jama'ar masana Allah mun kudirce a zuciya cewa bawa in ya kare a cikin zatin Allah to daga wannan lokaci in yi magana Allah ne ke magana a harshen shi. Sai ce kware kwa sai ce to fa ma zambi fi kalamin na dakal haqqu bihi ala lisani. Haba Allah ya zaka zama mahjubi, me laifi na a cikin maganar da ba ni nayi ba Allah ne yi ta akan harshe na. Sai fashe da kuka ce na tuba. Sai ce tubanka bata karbu ba, sai takobin shari'a ta hau yanka. Da Allah ka ji ba, karka dauka wai jama'a ya tara ke faɗi, salati ma yake bugawa tuko. Ana cikin annabin ne sai wannan hadisin ya faɗo, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, sai wannan khadirin sai ya bujiro, sai aka mai hukunci da kisa. Don haka yan uwa don Allah mai hatta, Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu, samari mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ibada, mu taimaki iyayenmu. In shekarunka bayawa ka daina yawan shiga irin wannan rigima. In za ka iya maka gudu ka bar Kano ka batta, in aka gama hayaniyar ka dawo. Irin wannan hayaniyar tana busar da zuciya, wallahi tana busar da zuciya. Sufaye kuma sun ce khamsun min alamati shaqa, khamsun min alamati shaqa: qaswatul qalbi, jumudul aini, qillatul haya'i, ar-ragabatu fid dunya wa tulul amal. Dan haka irin wannan akwai mutanen da in ka gansu ba wallahi sai an kwana 1000 baka ji haske a zuciyarka. Wallahi kuwa kwana 1000. Irin waɗannan mutanen ne ko ka ringa jin mutane suna wasa da wannan waya, kai ta daddanna kowane malami ka kalla, kowane malami ka ji. Ba shi yasa baka yin sallah a jami'i ba? Ai matsalar kenan, kana so kai sallah a jami'i ka kasa, matsalar ka kenan. Wannan mutanen da kake gani hijabin ne yake rike ka, kana so kai wazifa a jami'i ka kasa, kana so kai annabi salati 1000 duk daren juma'a ka kasa. Kallon su ne ya janyo. Da za ka daina kallon su kai ta kallon shi Ibrahim kawai. Wallahi da sai kai ta salati 1000 fawaqati wa sa'ati sarabtu li zikri salatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.